Chief. Kuratu. Ya Ali welcome. Ashe kana na. Ai na chief. Allah sarki. Chief sai ka shigo. Na zo gari wannan na gin kasuwa din yayi gobara. Menene ya faru? Chief ai dole ka gari yayi barka. Menene ya faru? Lafiya lau chief wallahi. To akwai wani shago da ina nema Abi wuti agokora Abu. Oje, Abu Dauda. Exactly. Okay. Ina so ki get customer na ina sai aka ya wurin shi. Amma yau na zo na ga wurin yayi bereke. Okay, ka ce ka zo gun Abu Dawud. Abu Dawud. Ba Abu Dawud ba wai ya bugari bane. Ina nan a Kaduna. Yana nan ya bude sabon shago inda yake opposite baban na Abu. Hey! Dola kike ni mana dola. Ko zan baka kudi zan baka kike ni dola. Allah chief. Abu Dawud Global Enterprises in zaba in darje cikin kudi kalilan kuma a kamfanin akwai shaddoji iri daban-daban da yadiddika kala-kala kama tun daga yadi dan Dubai ga yadi dan Abba ga dan India kaftani shaddoji ga Gezinal ga Filtex ga Excelso. Abu Dawud Global Enterprises. Manager. Zomu sama kaya di. Na doka kudi zai biya. An ce sai mu Hausa ma. Na doka yi misali da ne. Ka siya kaya ka biya kudi a wuri. Wallahi yanzu mun cece ta tsare. Ai na biya. Manager mun zo mun ate tuba mun doka kun bude kasuwa. Wallahi ban bar ka sun ba. Muna nan ka sun ba. Kawai dai mun dan matsu gaba ne. To yanzu nawa ne kaya ne? Kurati. Chief. Yanzu kudin naka ba yawa ce. Chief. Kurati. Ai wani da ya ne. Dan masa haka muke yi. Abin da nake mai. Kuma ka sun bacci yayi. Ai ya wuce da. An samu Abubuwan ba tsari sun ma bude da kyau. Ya cika ne. Ya cika ne. Alhamdulillah. Ya cika ne. Thank you very much. Nagode ba. Nagode. Nagode. Ta jama'a ga dama ta samu ga wanda yana bukatan atamfofi ko shadda ko gezina duk wani abun da ya shafi sutura to ya tabbatar da ya garzayo Abu Dawud Global Enterprises da ke kasuwan Birci a nan cikin garin Kaduna. Ga masu neman karin bayani suna iya tuntuban wannan nomba kamar haka 090 39 100 100 ko kuma 080 28 7 9 100. Abu Dawud Global Enterprises suna da abun da kuna so.